Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yau dai kamar kullum muna tare da babban baƙo a wannan talk show namu mai albarka mai suna Fancy Talk Show, wanda za ku so ku ji daɗin ganin mu da shi, za ku ji daga bakin shi. Barka da zuwa. Barka. Masu kallo za su so su ji sunanka daga bakinka da bakinka. Sunana Aliyu Ibrahim wanda aka fi sani da Smart Aliyu. To amma muka ji ana ce ma kaya da kuɗi a ƙasa, kuɗi da kaya a ƙasa. Wannan wani content ne da na yi da daɗewa haka. Okay. Abin ya ɗan karɓi wajen jama'a, shi ne dalilin. Ake cewa kuɗi da kaya a ƙasa? Kaya da kuɗi a Kaya ƙasa. da kuɗi a ƙasa. Okay. Masu kallo za su ji daga ina kake, irin daga wani gari kake? Ni dai ɗan Katsina State ne cikin local government na Funtuwa. Ni ɗan Funtuwa ne dai kawai. Kai ɗaya asalin ɗan Funtuwa ne? Asalin ɗan Funtuwa ne. Ka kai shekara nawa a wannan kafa ta TikTok? TikTok da fara TikTok? Gaskiya ba na wuce irin shekara 3. Ban wuce 3. Ba ka wuce shekara 3? Ban wuce ba gaskiya. Okay. Ka ce ba za ka wuce shekara irin 3 da fara TikTok ba? Gaskiya kuma in ƙi kai haka. Wani mataki ka taka a TikTok? Mataki da yawa. Kamar? Da yawa. Za ka yi lissafa mana? Ko irin a ce 3? Zan iya. To muna jin ka. Silar TikTok na samu misali sunan da ban taɓa tunanin zan same shi ba. Na farko. Silar TikTok na samu alheran da ban taɓa tunanin zan samu ba. Na biyu. Silar TikTok. Kai kawai idan na fara lissafo masu suna da yawa ne, za mu iya kai safiya. Nasara. Ba adadi. Kai kanka wannan dalilin zaman nasarar TikTok ne ya sa ka zauna da ni. Tabbas haka ne. Akwai su da yawa nasarorin. To kana da abin yi ko iya TikTok ɗin ne kake? Ni ina da sana'ata. Wata sana'a kake? Sana'o'i ma zan ce maka. Ba ma ɗaya ba biyu ba. Ba ɗaya ba biyu ba. To masu kallo za su iya jin irin a ce tunda ka ce ba ɗaya ba biyu ba 3 ba, ko 3 ne za ka? Gaskiya an dai fi sani na a hoto. Okay, hoto ne. Duk wanda ya san ni ya san ni photographer ne, banda kuma bayan fage akwai abubuwan da nake ɗan tattaɓawa. A gefe irin na buga da. Dukkan hakan. To, ka ce kana hoto? Ina hoto. Sunan shagon ka faɗi ma masu kallo ko dan? Sunana shine logo na. Shine logon ka? Shine logo na. Duk wanda ya sani. To, yanzu kenan ni ma idan ina buƙatar hoto zan zo amma. Za ka je amma insha Allah. To Smart Aliyu. Irin wace ƙalubale ka fuskanta a wannan duka saboda al'umma gaba ɗaya sun san duk wata sana'a ko wani abu da ka fuskanta a rayuwa musamman na ci gaba. Ka ce ka ci gaba a ciki. To dole kana da ƙalubale. Wane ƙalubale ka fuskanta? Akwai shi sosai. Wanda ma bai irguwa. Ta silar wannan hidimai. An kai ni station. Subhanallah, station. Station kaga ko ba ƙaramin ƙalubale ba ne. A tarihin rayuwata wannan ban dai san gaba ba. Amma a yanzu dai wannan shine babban ƙalubalen da ka fara wanda ya fara kai ni station. Banda irin abubuwa dai haka. Abubuwa dai da yawa to ire-iren wa'annan dole akwai ƙalubalillika a ciki yadda yake. Wane ƙalubale ne har ya ja aka kai ka inda ba ka taɓa zuwa ba? Shi kaɗai ne ƙalubalen da ka fuskanta? No. Ai kawai dai na yi ma in brief ne amma akwai ƙalubalillika mana kawai abubuwan ne sai haƙuri kawai in dai kana cikin ba ma iya irin wannan ba. Rayuwa ƙalubalillika in dai kana so ka cimma wani mataki a rayuwa ka taka matakin nasara dole akwai ƙalubalillika sai dai kawai kai ta haƙuri kana toshe kunne kana abubuwa haka. Shine. Tsakaninka da 'yan uwanka content creators, akwai wani ƙalubale da kake fuskanta? Gaskiya akwai. Babban ƙalubalen content creators ko kuma in ce matsalansu rashin haɗin kai da ganin na kai. Shine babban abin da musamman mu nan yankin na Funtuwa zan ce Funtuwa. Haka kawai mutum irin yau zai fara ka gane? Amma kawai sai ya nuna ma kai ya akai ne. Ya kai wani mataki. Ya kai wani mataki. Rashin haɗin kan nan shi ke
durƙusar da abubuwan. Shi yasa har yau har gobe za ka ga Funtuwa a wannan dai matakin koma baya ce ita gaskiya. Saboda kowa yayi nan wannan yayi nan Ba wannan. haɗin kan da za a ka je ka ga Kano yadda suke misali Kaduna. Haɗuwa suke su yi ƙungiya su taimaki kawunansu. Shi ne dalilin da yasa suka kai matakin da suke kai yanzu. Amma mu nan. To ku kun ji ɗan Funtuwa mutanen shi ya ce ba ku da haɗin kai. To ya kamata ku yi ƙoƙari ku haɗa kanku. A ƙwara a gaya musu ji ko don su gyara. Ba wai na ce ba su da haɗin kai ba, su ma sun san ba su da haɗin kai. Ok, su kansu ku kanku kun tabbatar ba ku da haɗin kai. Kawai dai a haɗu a gyara. Ku gyara a zama ɗaya. Yawwa sai a kai matakin da ake so insha Allahu ba. A Katsina ko in ce a Najeriya wani content creators ne kake son ka yi aiki da shi baka samu dama ba har yanzu? Wanda nake son in yi aiki da shi? Gaskiya. To ba dai na kasa ba ko kuma irin na nema ban samu ba. Kawai dai ban kai wajen bane ba ko kuma ban mai da hankali da in yi ɗin bane ba. Amma akwai content creators da yawa da ke burge ni a arewa. Ina kallon videos ɗinsu suna burge ni sosai. Akwai su da yawa. Cikin maza ko mata ko daban-daban? Mata akwai wata ai ni mace ba wacce na sani. Gaba? Ya mazan ne kawai. Gaba ɗaya mata ba wanda ka sani a content creators? To wace ce? Kawai ni maza na sani. To mata kuna ji dai daga bakin su matsayi ba daga bakina ba. Cikin mazan to wane ne irin kake kallon bidiyon shi sosai? Da in na kalla sai na ci dariya. Joker. Ɗan iska kenan. Joker shi kaɗai ne ke burge ka? A'a ba shi kaɗai ba ne. Amma gaskiya bidiyon sa da in na kalla sai na yi dariya. Joker ba yana burge ni sosai. A gurguje dai shine madubin ka? A'a ai yanayin content. Kai baka da madubi to? Gaskiya. Irin a ce wanda. A bidiyo ban da shi gaskiya. Kai ne madubin kanka kai ka tashi da kanka kai ka kai matakin da ka kai yanzu. Ban taɓa ganin wancan yayi kaza ba da in yi irin nashi ba gaskiya. Duk abin da kai ne kawai na wuni daga yawwa daga kaina ya fito daga zuciyata kwakwalwata. Ban taɓa tunanin wai in kwaikwayi wancan saboda yana kaza a'a. Duk mai so ya taka wani matakin nasara a rayuwa ya kai inda yake so kar ka sake ka kalli wancan a matsayin yana yi kai ma bari kai kwafiyin abin da yake yi. Kawai yi naka da kankin kanka za ka kai matakin. Ai shi ma yi yayi ya kai matakin da yake kai. Me fatan ka a wannan kafa ta TikTok? In taka matakin da nake so. Wani mataki kake son ka cimma? Duniya ta sani. Duniya gaba ɗaya duniya da girma. Duka duniya ta san ka. Duka duniya. Ina so in yi shaharar da a arewacin Najeriya ba a taɓa samun wanda ya yi ta ba. Ka kera kowa. In kera kowa. Kuma ka ɗau hanya kenan. Insha Allah. To muna maka fatan alkhairi. Ina godiya. Ka ce akai asalin ɗan Funtuwa ne. A ina kai makaranta? Primary school na yi Karofi Primary School, secondary school kuma na yi Gwamman dai. Maƙera kenan. Inda dai muna nan dai Allah ya so za mu ci gaba. Za a ci gaba. Ana dai ta buga rayuwa. To wannan talk show na maka fatan alkhairi. Insha Allah ina godiya sosai. Sumat Aliyu. Na'am. Ɓangaren mu'amalar ka da waɗanda kuke aiki da su. Alhamdulillah. Duka ina da kyakkyawar fahimta da su gaba ɗaya. Yadda ya kamata muna aiki kuma mu yi raha mu yi dariya a tashi kowa ya tafi inda zai shi. Duka haka muke. Aron kaya. Ɓangaren aron kaya an ce celebrities musamman content creators suna aron kaya wurin yin bidiyo da wasu skit haka dai daban. Gaskiya ban ɗaya daga ciki. Duk duniya babu wanda zai fito ya ce na taɓa zuwa aron ko da zobe ne wajen shi. A dama ai ba wurin wani za a ba wurin irin waɗanda masu boutique ne. A'a su kansu ban taɓa ba. Ba ka aron kaya? Ban aro. Kwata-kwata. Ban iya ba. An ce to ana shaye-shaye irin duk wani celebrity za ka ga idan bai haɗa da shaye-shayen mata kai wanne kake daga ciki? Gaskiya ba na yin ko ɗaya. Alhamdulillah duk wanda ya san ni ya rayuwa da ni ya sani ban wannan harkokin. Kawai abin da na sa gaba shi nake yi.
kai dai content ɗinka kawai ka sa a gaba. Kawai abin da na sa gaba shi nake yi. In dai kana so ka cimma nasara ai kawai kai tsaye inda kawai kake son zuwa. Ɓangaren iyali, budurwa ko mata? A'a. Sai dai budurwa akwai. Ok, akwai budurwa? Ta aure ma kuma ba. Ta ƙarfen kenan. Ta aure insha Allahu. Za mu iya sanin sunanta? A'a. Ba Ba sai an sirri, faɗa ba. ba sai ka to. Sirri dai wannan. Ta hana. Ba sai an faɗi sunanta ba Ta kenan. hana ba. Content creator masu tasowa, Na'am. wani irin shawara za ka ba su domin su kai matakin da suke son su cimma a rayuwa? Kawai duk abin da ka gaya ma kuma kake da irin sa rai a kan shi kake tunanin zai kai ka, kawai ka yi. In dai har bai saɓa ma addininka ba, al'adarka. Kawai ka yi. In dai kana so ka cimma nasara, to dole sai ka irin toshe kunnenka akan wasu abubuwa. Kawai dai si abin da ya kamata, za su kai insha Allahu. Abin da ya kamata ai ba za su san abin da wanda ke tasowa. Ai shi ne kamar yanzu yadda na gaya ma. In dai bai saɓa ma addininsu ba da al'adarsu, kawai su yi za su kai insha Allahu. Shi ne shawaran da zan ba su. Kuma kar su biye ma mata shaye-shaye, shi ne abin da ke kashe ɗan adam. Ya hana ka zuwa inda Shawara daga bakin Smart Aliyu. Ya ce ma content creators masu tasowa, kula shaye-shaye bin mata ba nasu ba ne. In dai mutum na son ya nasara a abin da ya taso yana son ya cimma nasara, shaye-shaye da mata ya aje su a gefe. Dole. Matan da kake aiki da su, irin waɗanda kuke content tare da su, akwai wadda kuke da kyakkyawar fahimtar da za ka iya aurenta a cikinsu? Babu. Gaba ɗaya? To ai aiki muke yi ba wai Kawai batun iya aiki ne tsakanin kai da aiki su. ne. Ba wacce muke soyayya. Kawai in kun yi aiki suka tafi sai kuma wani aikin ya dawo. Ana ɗan kira a gaisa mana ko a haɗu online a ɗan yi chat da sauransu. Duk ana yin wannan. Ba budurwarka dai a cikinsu? Babu. Smart Aliyu, Na'am. yadda ka shahara irin duk wani platforms, Facebook, TikTok, YouTube maybe, ko ina kana da account a ciki. Facebook suna biya. Dole kai ma ba za a rasa biya a cikin ka ba. Anya? Dole ba za a rasa biyan ka ba. Anya? To yanzu sai mu baka zaɓi ciki. Budurwarka ko kuma a sa ma dala 2000 a Facebook account ɗinka. Budurwata ko kuma Budurwarka ko dala 2000. Wacce zan aura? Wacce za ka aura. Kuma ka aure ta ko ma dai budurwarka dai kawai wadda za ka aura. Dole za ka bambance min wannan. Budurwarka wadda za ka aura. Akwai budurwa akwai kuma wacce zan aura. Ok, kana da wata site a gefe. Ai so nake ka bambance min. Budurwarka wadda za ka aura. Sai a ce yanzu za ka rabu da ita. Ga dala 2000 za a sa ma account ɗinka. Kusan 3M kenan a kuɗin Najeriya. Gaskiya ita. Ita budurwar taka? Lallai ke ƴar baiwa ce. Ya zaɓe ki sama da miliyan 3 a wannan zamanin da muke yanzu. Miliyan 3 ya ajiye su gefe ya zaɓe ki. Gaskiya. To, wannan talk show na Fancy Talk Show yana maka godiya da zuwa wannan farfajiya tasu. Mun gode, mun gode. Me za ka ce ma masu kallo? To, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan talk show namu domin ci gaba da kawo muku celebrities na yankin Katsina. Kai ba ma iya Katsina ba, insha Allah har irin Kano, Kaduna duka za a dinga kawo muku. Muna godiya.